Jama'ar Arewa, barkan ku da warhaka. Ina son yi bayani ne game da abubuwan da suke faruwa wanda mutane da ba su sani ba, mutane mu na Arewa ba su sani ba. Sunana Dr. Maina, kuma da na aiki a kwamiti na gyara pension na ƙasa na Najeriya. Kwamiti ce ba ofis ba ce wanda ake ba da kuɗi, mu kwamiti ne kawai, an kai mu yin aiki na wata 11. To a cikin wannan ne muka kama kuɗi, muka kwato ma Najeriya kuɗi tiriliyan 1 da biliyan 630 da kuma gidaje 237. To da muka hannunta wannan gidaje ma gwamnati ta wajen EFCC, to sa'an nan kuma lokacin Jonathan kenan, lokacin wannan gwamnatin kuma na Janar Buhari, ministan shari'a na Najeriya da National Security Advisor da suka same ni suka yi min magana cewa irin aikin da na yi ma lokacin Jonathan suna so yi ma Janar Buhari a tara kuɗi a taimaka ma ƙasa, don ƙasa akwai matsalan kuɗi, ana karɓin bashi. Shi ne na tara ma gwamnati tiriliyan 1 da biliyan 300, wanda ma shi Abubakar Malami San, shi minista, shi ya je faɗa a gaban da ya rantsuwa a gaban 'yan majalisa, ya gaya musu ce gaskiya ne Bashir Maina ya tara muna tiriliyan 1 da biliyan 300. So I had cause to meet with Abdurrashid Maina then for the first time in January 2016 in company of the National Security Advisor, where Abdurrashid Maina now gave us a very heavy rundown of the prevailing fraud within the pension scheme and offered to assist the federal government in now plugging the loopholes, making information available that could be useful to the federal government, and then associated vital information. Ni da na tara tiriliyan 1 da biliyan 300, kuma ni ne ake ce mini ba na tara, kuma na sa mutanen da suka sace kudin aka kama, a kwace gidajen, kuma aka dawo aka hada baki aka ce to ni din ne za a bi ni kudin da ya kamata a bani ma na kashi 5 da ake cewa na whistleblower ya kamata ya zama biliyan 120. sai aka ce wai za a kai ni kotu, wai ni na saci biliyan 2. to ai in ne magana wawa ne, majinta ba wawa bane. biliyan 2 wa ya bani biliyan 2? ai ba wani ta bani biliyan 2. wa'annan kudin da na samu din ma akan nake gani, in mun ka gani a cikin kwamiti din nan akwai darakta na EFCC guda 1, akwai darakta na ICPC guda 1, akwai darakta SSS guda 1, akwai darakta NIA guda 1, akwai police commissioner guda 1, akwai mutanen civil defense a ciki, akwai mutanen public complaints commission. to akwai kuma ɗaya daga cikin representative na pensioners. kuma mu committee ne, ba office bane, saboda ka office ne ake ba kuɗi ta yi aiki. mu committee ne, ko da za mu yi tafiya ma sai dai mu rubuta ma shugaban ma'aikata cewa za mu tafiya mu je Lagos mu wani aiki, kai da za ka yi tafiya sai ya tura ma kuɗi a account ɗinka, babu abin da ya haɗa mu da kuɗi. But that the work they had done had been successful in whittling this amount down to something close to 0.5, so 1/3 of that. So that to me was very important news. But he went, because what we want to do is to make sure everywhere we can save, drive out fraud, save money for the government, and reduce the outlays from the budget office and reduce inefficiencies. I must listen to that. So I listened. He further said that, that there were irregularities with the management of police pensions, which their task force had been able to dish out, and movement of accounts, which they had to, of monies between accounts that they had to deal with. The minute he told me that, and the fact that there was evidence of some fraudulent activity, they had some evidence of this. My reaction was, look, as Minister of Finance, as soon as I'm told that there's a part of public monies in which things are not straightforward, my natural instinct was we must stop the activity immediately so that no more monies can move in or out. To sai aka waye gari yanzu waɗanda suka zagaya gwamnatin nan, suka zagaya shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, waɗanda suke jan Najeriya baya, shi shugaban ƙasa ƙarya ake zo ana masa ƙarya. Ni da na tara kuɗin ake bibiya, saboda kuɗin da na tara an cinye kuɗin. Tunda an cinye kuɗin,
me yasa za a bani in zo na lafiya a Najeriya gara a san yadda za a yi da ni in fita in bar Najeriya yau a je a ce mun wanted gobe a ce wanted a je a harbe ni harbi 111 aka yi motata 111 saboda motata tana da bulletproof ce Allah ya kuta da mu na ɗauke na biyu an harbe ni kuma a ta marsanin da aka taɓa bani a gwamnati in aiki da ita ba a same ni ba an je gidan mahaifiyata an je an harbi a same ni ba a same ni ba an je gidana Abuja an harbi wayannan dole manyan ma'aikatan gwamnati ne masu yin haka wa zai yi wannan ba don komai bane saboda abin da na hana shi kuma alƙalin da aka je aka kai masa abu saboda ya yi laifi ma EFCC aka ce masa to in ka zo ka je ka gyaro muna abu akan Maina mu kuma za mu maka abu da za mu sassauta maka yana ɗaya daga cikin alƙalan nan da aka taɓa kamawa amma shi aka bar shi saboda me saboda ya zo musguna mini to ana zo ne wai aka ce wai ya ce ana neman na wanted bani da lafiya kuma dokta ya rubuta takarda cewa ban da lafiya ba zan iya zuwa kotu ba na je kotu so 77 mutum da ya je so 77 ya za a yi a ce wai yanzu kuma shi ba zai je kotu ba dokta ya rubuta takarda cewa ban da lafiya kafa na ciwo zan iya zuwa za a yi mini aiki aka yi min aiki a kafa na kawai ina zuwa gida kawai sai aka ce wai an sa ni wanted kamar yaya shi sanatan da ya sa min hannu ai ɗana ya ce masa ka zo mu je ka ga mahaifina a asibitin da yake ya ƙi zuwa kuma ya zai je ga mu kotu ya ce wai bai san inda yake ba wannan magana ba daidai bane in ma wasu ne suka gaya mishi to su yi masa ƙarya domin ni ɗana ya kira shi su je su danni bai zo ba na ɗaya kan na biyunsa ya ce a gaya min in kira shi a ƙirƙon kuma ya sani in ana so a je wani MTN za su nuna a lokacin saboda haka sai daga cewa mu da muke kokari ma kasan ana neman a musguna mana ba a so ana nan an cinye kuɗin da tara kar in zo na babu shugaban kasa Muhammadu Buhari ya zo ya ji labari ya zo ya fara tambaya ina kuɗaɗen nan suke ina gidajen nan suke to shine kaga ake ta neman a ga an musguna mini ake ta neman a tarwatsa ni a tamin da hankali kar in zo na a Najeriya in fita in bar Najeriya saboda su ci gaba da cinye kuɗin nan al'ummar musulmi kuma su dinga al'ummar na arewa da na Najeriya su wahala abin da ake ciki kenan kullum ana zuwa ana karɓan bashi na ce kar shugaban ƙasa ya bashi ya karɓo bashi ni zan ba da kuɗin da shugaban ƙasa ke nema sati uku da ya wuce na aika takarda ma shugaban ƙasa na biliyan $5.8 billion na aika ma shugaban ƙasa takardar nan na tabbatar ga Allah cewa takardar nan an kautar da takardar nan bai gani ba to menene takardar nan abu ne kudin Najeriya ne wanda su ta Najeriya ba ta ma san inda suke ba muke samowa saboda irin ilimin da Allah ya bani wanda na karatu America nake samu Najeriya wannan kudin nan me yasa ba zan ci gaba samu Najeriya kudin nan ai aikin nan ba duk bashi na aka karba wahala kan talaka yake. Everybody they pass the look as we dey here. As we dey, we leave children for home. As I dey, I get one picking we know we are not supposed to live more than month. And I reach more than a year I dey here because I'm fighting what is good. If I go back now, they will say the application done lost. Muna shan wahala ga yara. Ga mata biyu ga yara muna shan wahala. Yanzu kana bin bashi na wata nawa ko shekara nawa? Ya kai shekara. Eh? Ya kai shekara 8 yanzu. Shekara 8 ba a biya ka ba. Wayannan kudaden suna nan. A'a ita ko ina nan ko ina ba waya sani baba. Amma a ce mu da muke gyara da za mu kawo gyara da muke kawo taimako a ƙasa an yi muna katanga tsakanin da shugaban ƙasa an ɓata mu an je ana amfani da EFCC a kanmu wasu ma'aikatan EFCC wanda suka karɓi kuɗi na san su in lokaci ya yi zan faɗi sunayensu al'umma su sani suka karɓi kuɗi aka shirya da su mutanen da na kama suka ba su kuɗaɗe guda biyu sun yi ritaya sun yi resigning don sun gudu sun bar EFCC kafin magana ta taso sauran guda 3 suna nan to saboda haka ina so al'umma su yi tambaya ina kudin da na tara tiriliyon 1 da biliyan 630 da gidaje 237 a lokacin Jonathan ina suke ina kudin da na tara
tiriliyon 1 da biliyan 300 a lokacin Buhari, wanda ministan shari'a ya je gaban 'yan majalisa ya faɗa ina suke. Me yasa kuma ba a bani dama in ƙara taro kuɗin nan ba da nace in taro? Idan kuɗi ne wahalar Najeriya matsala, me yasa in ina da hanyar da nake da kimiyya da fasaha in samo technical knowledge in samo irin wannan da ni da abokan aiki na da wasu abokan na wanda su classmates na wanda suke waje, in zan iya wannan abun nan kasan, me yasa ne aka sani a gaba? Jama'a ya kamata su yi la'akari da wannan. To ni na so shugaban kasa ya sani wannan abun an yi shi ne saboda me, saboda a datse ni da shi, kar ya sani shi kuma duk abin da aka kai masa shi kadai zai aiki da shi, ba zai aiki da abin da bai gani ba. Saboda haka wannan abun na faɗa ne saboda al'umma ta sani, wai ana magana wai ana nema na wanted na ne. Ina nan Najeriya, ina zan je? Ba zan je ko ina ba. Ku da kuke nema na in tafi ba kasan, ba zan ba kasan ba. Ina nan. Waye ne yace in yana nema na za a ce wanted? EFCC ta rubuto mun takarda tana nema na ne? Ko ko ƴan sanda su rubuto mun takarda suna nema na ne? Ko ko waye ce yana nema na? Na ce ban da lafiya, digiti ya rubuta takarda, ba zan iya zuwa kotu ba. Idan bayan sati 7 yace kafa na ayi min aiki a kafa, zan iya koma kotu. Amma kawai wai alƙali ya ce wai shi babu ruwan shi da rashin lafiya na, ko ina kan stretcher ne garin asibiti a kawo mu. To ai jama'a akwai adalci a nan. To na yi wannan bayani ne saboda me, saboda kar bata mu suna, a bata mu ƴaƴana suna, al'umma kuma na arewa da suke wahala da mutanen don mu muka fi wahala. To mu muka fi wahala, al'umman arewa suna wahala. Wannan wahala ce yasa nake kokari in ga an tara ma Najeriya kuɗin da za a yi arewa wannan mu fita cikin wahala. Amma kuma mutane mu 'yan arewan su wanda suke gwamnati su ne suke kawo wannan matsalar. Ni dai na wannan ne ba da niyan in bata ma kowa suna ba. Wannan magana kuma da na faɗa in ƙarya ne a fito a ƙareta ni. In ƙarya ne a fito a ƙareta ni. Ni ko in nuna takardu da ke hannuna, kowa ma ya nuna shi. Na ƙi zuwa salami panel saboda me, saboda ana neman a harbe ni. Na san an shirya, so nawa ake nema, ana so a gani ko in fito a harbe ni. Wannan maganar wanted din ai shiri ne, wurin shiri ne da aka yi. Bari in aka same shi a ce ai ya harbe, kwanakin ba haka aka yi ɗana sharri, an harbe shi a mota da ba a same shi ba, aka ce wai ya ɗauko yaro ɗan ƙarami shekara 19, wai bindiga ne ya ɗauko. Ina ya ɗauke yake da bindiga? Ku mutane kun kai mutum 20 ko 30 da sojoji da abin nan, ku ce wai yaro me yayi? To ina so 'yan Najeriya 'yan arewa su san wannan. Ana neman a kashe ni, saboda haka al'umma su sani wannan abun na fito ne na faɗa saboda al'ummar Najeriya ta sani. Assalamu alaikum.